Gwamnatin mulkin soji a jamhuriyar Nijar ta sanar da soke duk wata yarjejeniya tsakanin ƙasar da ƙungiyar bada agaji ta Red Cross. Haka zalika hukumomi sun rufe duk wani ofishin ƙungiyar Red Cross a faɗin jamhuriyar Nijar, tare da korar duk wani ma'aikacin ƙungiyar wanda ba ɗan jamhuriyar Nijar ba. Duk da dai ba a san dalilin faruwar hakan ba har yanzu. An jima dai ana samun rashin jituwa tsakanin ɓangarorin guda biyu tun a watan Nuwamban bara. Lokacin da hukumomin jamhuriyar Nijar suka nuna damuwa kan yadda ake bayar da tallafin jin kai na tarayyar Turai wa ƙungiyoyi masu zaman kansu, ciki har da ƙungiyar ta Red Cross. Hukumomin jamhuriyar Nijar ɗin sun furta cewa ƙungiyoyin ba sa gudanar da ayyukansu cikin hanyoyin da suka dace, kamar yadda dokokin yarjejeniya da suka tanada ta hanyar hulɗar ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar bada agaji ta Red Cross ta kasance a ƙasar jamhuriyar Nijar tun 1990. Sannan ƙungiyar ta ƙara ƙaimi gurin gudanar da ayyukanta a shekarar 2007. A lokacin da ƙungiyar 'yan tawayen MNJ ta fara gudanar da ayyukanta da ƙayar baya a faɗin jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ta ci gaba da taimakawa al'ummar da suka tsere daga gidajensu ta hanyar samun musu ruwan sha da kuma sauran kayan buƙatu na yau da kullum. A watan Nuwamba, hukumomin sojin ƙasar jamhuriyar Nijar suka dakatar da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu guda biyu, ba tare da sanar da su a hukumance ba, kuma ba su ba da wasu hujjoji da suka kawo kan wannan al'amari ba. Ƙungiyoyin sun hada da Acted Agency for Assistance, sannan akwai kuma Cooperation Development. Wayannan su ne ƙungiyoyin da jamhuriyar Nijar ta kora, kuma ana ganin cewa dakatar da ayyukan Red Cross a faɗin jamhuriyar Nijar wani sabon salo ne na daƙile ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu a jamhuriyar Nijar.